Batun Kaduna da Abuja abu ne da ya ɗauko tarihi mai tsayi. Haka. A lokacin da na fara aikin bin barayin nan, na tarar da jami'an tsaro a Kaduna duk manyan barayin da suke tara hanyoyin nan su san su. Idan suka ji an yi fashi an faɗa a rediyo ma zuwa suke gida sare su. Akwai mu'amala tsakaninsu da barayi wanda yake har ta kai ma za su kama ɓarawo ko su raba shi da matarsa ta aure shi. Jami'an tsaro yana auren ɓarawon ɗan fashi, matar ɗan fashi a Kaduna. Kuma abin kullum ƙaruwa yake. Wanda kuma bayan haka a duk wani tsohon ɓarawo da ya tsufa da girma a ƙasar Kaduna sai ya rabu da cin hukuma. To kana da hujja? Zancen da nake ma yanzu inda gwamnati za ta yi bincike, bafulatanin da aka karya shi tsakanin Zaria ko a kwanan nan, wanda aka karya shi tsakanin Zaria zuwa Abuja zuwa Niger, za ka samu mutum ya fi 5,000 wanda aka karya shi. Wanda wannan ya kontributin sai shigar da yaran 'yan fashin a yaran Fulani sata da yawa. Me kake son gani? Da ya kamata gwamnati ya bincike a Kaduna da Abuja da Niger. Duk manyan barayin da na kama da wanda na kore su da su ne wai masu jami'an tsaro a area. Kuma gaba ɗaya Fulanin nan sun karya. Kai ina gaya ma akwai 'yan fashi da suke zina da matan Fulani. To Fulanin nan jahilai ne. Kuma zuciyarsu daban ne. Ka je kai mutum ya je bai sata ba ka kama shi ka doki ubansa ko wani ma mai kashe iyayen barayin ma tsofi, iyayen Fulani ma tsofi. Kaga duk wanda aka doki ubansa a gabansa bindiga zai nema. Wanda aka zina da matarsa ko kanwarsa ko yarsa bindiga zai nema. Wanda aka tsaye mara shanu bindiga zai nema. Ina tabbatar maka inda Najeriya tana son zaman lafiya da bincike kamata ya Kaduna. Ka binciki jami'an tsaro da 'yan banga na Kaduna da Zaria da Niger da Abuja. Wallahi sai an ga abin da ba a taba tsammanin za a gani a Najeriya ba. Yaran nan da suke sata duk kuɗin da an karɓe a hannunsu. Kuma duk yawanci wanda sai kungiyar mai ta Allah na Kaduna da gwamnati da SS za ta yi bincike a kansu. Da wallahi sai an yi mamaki abin da ke faruwa. Yanzu a Zaria akwai mutumin da yanzu na aka yi min complaint plan. Yau din ya tara saniya ta kai 1,000. Ka fahimta ko? Haka. Kuma shanun nan ba na ɓarawo. Kuma duk iya shawarar zan ba hukuma na bata. Kuma ba ɗau mataki ba da haka a laifin yanzu na hukuma ne. Jihohin kudu maso yammacin Najeriya sun kaddamar da jami'an tsaronsu an ba su kayayyakin aiki. Ko da shi gwamnatin tarayya ta soke su, ba ka ganin sai dai an shigar da jarumai irin ku wajen harkan tsaro? Gabarin gaya ma wannan jami'an da suka sa su ƙarya ce. Mutumin Najeriya mutumin kirki baya yadda ya ɗau bindiga zai faɗa. Mai ilimi a Najeriya baya yadda ya faɗa ɗan uwansa. Ka fahimce ni? Haka. Ko gidana da in fara yin abin ga mai hankali ya zo min for 19 ne. Ko ya zo ya amfani da suna na cikin su mutane. Duk wani sibilin da ya cika harkar banga mai gaskiya a cikin su zaka samu mahaukaci ne. Amma in mai hankali ne ya cika harkar banga criminal ne wallahi. Arewacin Najeriya yanzu dan banga ya ninka police da in haɗa police din Najeriya da ɗan sandan Najeriya da sojan Najeriya da civil defense da SS dan banga ya ninka so 5. Kuma duka ina operation ya sai na samu dan banga yana ciki. Da haka zancen dan banga ba zai gyara Najeriya ba. To wa zai kawo wa Najeriya ɗauki kenan wai? Laifin 'yan siyasa ne. Ya kamata a gyara police. Ba mai gyara Najeriya wajen ɓarawo sai police. Sai an gyara. Duk abin da jami'an tsaro ko 'yan sanda ke cewa ashe duk gaibu ne kawai. Babu yanda za a je kullum shekara yanzu 22 nake a wannan harkar. Kana ji ko kullum jahili ake kashewa dan Fulani. Kuma dan Fulani nan da gari ake ɗaukan bindiga a kai masa. Kuma bindigogin nan ta kama shekara 20 da ta wuce. Dukkan daga jami'an tsaro ake ba su. Wanda na kama su aka ba da su sake su ake. Kuma in aka sake shi yaron sa ne a ofis. Kuma wa'ansu ma sai na kama su an yi press IG ya kore su a aiki. Ka fahimta ko? Wata kungiya da garin su zo ta mai da shi aiki a fito. Yunus, bari yi ma wani bayani. Mutane ne suka taso daga Kano daga waye a hanya suka zo suka tsaya a bayan Maiduguri nan. Ko kuma ce soja suka hana su shiga Maiduguri karfe 5 na yamma. Suna tare da sojoji a gomma gariba tana yi soja suka hau mota suka shigo suka taho Maiduguri suka basu a wajen. Aka zo da daddare karfe 10 aka kashe mutum 31 gawa tana ci da wuta an nuna a Al Jazeera mun gani amma a local news a Najeriya ba gidan TV da ya nuna wannan abu
sai kawai suka nuna motoci suna cin wuta, ba su ce ko mutum ɗaya ya mutu ba, sai da Al Jazeera ta watsa labarin daga baya. Wallahi ni din nan na kira gidan rediyo a garin nan tunda ina zuwa in yi hira akan zan zo in yi magana akan wannan abin jiya da yamma. Dan jaridan ya ce ai wallahi suna yi soja za su zo su kona gidan rediyo, saboda haka ba za su bani ba. Nace zan biya kuɗi na in yi minti 30 aka hana ni. To Yunus, sojan da suka hana yin wannan abin da aka tambaye su abin da suka fita suka gaya kowa, an buga a jarida, kowa ya ji cewa suka yi laifin wanda suka mutu ne. Ai an hana bin wannan hanyar bayan karfe 5. Yayin da aka hana sun fa soja ai hakkin su ne su tsaya su kare su, tunda soja aikin shi kare kasa ne aikin shi, ba su kare su ba. Kun hana su shiga, da sun bar su karfe 5 da Auno da Maiduguri fa kilomita 20 ne kacal, tafiyar minti 15 ce, su bar su masu shigo Maiduguri alabashi daga baya su rufe, suka hana su shigowa. Mutanen nan suka kwana, wallahi Yunus, yara da mata, in na turo ma foton nan ka gani, wallahi kai ma tunanin ka zai canza. To mu ba mu ce wai Buhari ba shine yayi wannan abu ba, amma yana da dama ya fita yayi magana da kakkausar harshe akan abin da ya faru. In bai canza shugabannin soja ba, abu da yawa irin wannan ya faru Yunus, wanda a fili zai nuna maka cewa Buhari ya nuna bai damu da halin da mutane suke ciki ba. A yau muna zaman makokin mutum 31 wanda aka kona su, yara da mata, 'yan jami'a da 'yan cikin gari. Sannan muna zaman makokin sama da motoci 100 da aka kona a wajen da dukiyar jama'a kai. Har yanzu muna bakin cikin sama da mutum 40 da suka dauka suka shiga da shi jeji. To da wanne za mu ci? Shekaran jiya wannan abin ya faru. Buhari yau ya je ya sauka daga Ethiopia, ya zo ya sauka dan ya je wa Shehu ta'asiya, ba wai dan ya yi magana akan wannan abin ba, ma ba abin da ya kawo shi ba. To talakan Borno in bai fita ma ya ce baya son Buhari ba, Allah ba zai tsine mar ba. Wallahi tallahi wannan maganar Yunus, ko kana so ko zaka ji daɗi ko ba zaka, ni da kaina da nake yin ta ba daɗi nake ji ba. Ka san son da nake wa Buhari, magana ce ta gaskiya ta zo kawai a faɗe ta. Buhari ya nuna bai damu da saboda haka mu ma wallahi a haka a zaman mu ba mu ce shi yayi ba ma musu da cewa akwai sa hannun abokan hamayya, amma dai wallahi president an ce president ba abun wasa bane. Yana da power da yau zai ce akalla ya cire shugaban sojoji ya sake shi da wani mana, ya ce ba zai cire ba. Ya cire shugaban soja ma ya ce ba zai cire ba. Kuma ka zo ka ji sojoji kanana yadda suke kuka akan shugabannin sunna, hatta allowances ba sa basu, sun danne wa Buhari dukkan sojoji, sun hana su yin aiki. Mu wannan shine tashin hankalinmu. Gaskiya dole a ce mata gaskiya. Ko can da muka so Buhari mun so shi ne bisa tunanin cewa yana kaunar Najeriya kuma yana da kuzarin da zai iya yi wa kasar nan wani abu. Yanzu mu mun gamsu a cikin biyu ɗaya, imma dama can hawayen kada yake ba na gaskiya bane da yake zuwa ya tawo mutane kuka, ko kuma al'amarin ya fi karfinsa. To koma wanne ne a ciki, Buhari ba zai maye mana gurbin Najeriya ba. Dukkan mu za mu mutu mu bar kasar nan, muna da 'ya'ya, muna da jikoki wayanda za su rayu a kasar nan. Dole ne duk wanda muka ga zai kawo barazana ga kasar nan, wallahi za mu juya mar baya, kowane ne shi. Soyayya ba za ta sa mu rufe idan mu ki faɗan gaskiya ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ina tausaya mara, wallahi ina tausayin mutum uku. Ina tausayin duk mutumin da yake da dukiyarsa ta kare ya da ya zama talaka fitik, ina jin tausayinsa. Ina tausayin duk mutumin da yake gadon mutuwa, ciwo ya ci shi fiye da yadda zai iya tashi, kowa ya san zai mutu, abin tausayi ne. Amma wallahi na fi tausayin shugaban da a tsakanin jama'arsa ya zama sananne, ake sansa, ake kaunarsa, ya yi farin jinin da kowa bai yi ba, kuma ya zo daga baya ya rasa kowa a gindinsa. Wallahi in Buhari bai hankali ba, abin da zai faru da shi kenan. Yadda yanzu jama'ar Borno suka mar wannan abin, suka nuna sun kosa, wallahi tallahi shekara 3 ya rage mar. Wallahi sai haka ya same shi a duk Najeriya in ya tafi haka. Allah ya samu da mu gane.